Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan bidiyo zan yi shi akan sababbin website da ake buɗewa su ba. Wa'annan link guda biyu na ajiye muku, ɗaya na number ni, ɗaya na fili ne. Idan ka taɓa ɗaya zai kai ka ciki, number ɗaya zai kai ka fili. Yanzu zan shiga Telegram kawai, duk ni ina da su. Bari shiga Telegram kawai domin ku gane su, ku ga yadda suke aiki, da yadda inda zaka nemi number da inda zaka ɗauki OTP. Abin da kai kun wasu nan guda biyu, ga wata number nan ma an riga an sako yanzu, ga nambobin nan guda biyu a nan na sama ɗin su ne. Nan ta sama nan ake turo OTP, nan ƙasa ake ɗaukar number. Yanzu misali ga number na ƙasa. Ya sako sabbi kin kun ga a wannan number sai ka taɓa akan haka. Kana taɓa buɗe maka sai ka taɓa akan taka. Ba nambobin na riga an saka, to sai ka zaɓi ɗaya daga cikin wa'annan, ka sai ka copy ɗinta. Kana yin copy ɗin sai ka je cikin wannan WhatsApp ɗin da nuna muku yadda za ku ɗauko application, za ku buɗe ta, sai ga tana sai ku shiga cikin ta misali. Tana buɗe sai ka zo ka danna wannan plus ɗin da kake ganin plus ɗin, baka da WhatsApp kenan a ciki, sai ka je ƙasa bari ya buɗe mu gani. Sai ka za ka kama application ɗinka ne ka ramar nan kai ka taɓa WhatsApp guda ɗaya wanda kake so, amma ka taɓa number za ka gan sun kai to haka da sai ka danne akan kan ɗaya, sai ka danna wannan option na tsakiya, sai ka ja haka kamar ga guda 20 haka in su kake so, ko na kake so ko WhatsApp na kake so in ka zaɓa sai ka danna confirm ɗin da za a baka su, za ka an zuba musu to shikenan tun mun riga mun ɗauko sai mu shiga ɗaya mu yi amfani da shi akan number da muka ɗauko kenan. Yana shigowa nan sai ka danna an wajen, kun dai san ma da ake buɗe WhatsApp. To wata namba za ka in ka ɗauko ta akwai wani ya riga amfani ita ba za ta yi ba, amma dai bari mu gwada wannan magani. Sai ka yi posting ɗinta anan haka, sai ka zo ka cire 234 ɗin haka, sai ka danna next ɗin nan, sai ka jira in wani bai amfani ita ba za a tura ma OTP. In kuma wani ya amfani da ita sai ka je ka sake ɗauko ta. Yanzu bari mu gani in wani bai amfani da ita ba. Yawwa wani bai amfani da ita ba, 9650 shine ƙarshen wannan namba. Ka yi amfani da ƙarshen ta ka gani 9650 shine ƙarshen ta domin ka duba OTP ɗin ka gani. Sai ka dawo ka je ɗayan group da ake wanda ake turo OTP ka gan shi anan, sai ka shiga cikin sa. Sai ka je ƙasa domin ka duba naka OTP idan an turo maka. Yawa kun ganshi an turo mana sai mu kofe shi haka. Kun ganshi nan 96, to ga OTP na mai 991395 ne, shi da ku ba OTP kenan. Sai ka koma a can cikin wancan application sai ka shiga cikin sa. Kaka ramurin ya fita gaba ɗaya, zaka iya kuma ka shiga. Kana shigowa sai ka shige shi wanda ka san kai amfani da shi sai ka shiga. Kaka ramu da wannan ba zai kai ba, da kai ba yawa, sai ka zo wannan OTP ɗin da ka kofo sai ka zo ka saka shi a nan wajen. Shikenan kun ga an riga an mana verify din WhatsApp din ta riga ta yi kenan, ba mu da wata matsala. Sai ka zo za ka kamar ta nuno maka WhatsApp ɗinka ta ainihi kenan, garkara mu sai ka danna next. Zai nuno maka sai ka danna ga skip din nan, sai ka yi skip din nan. Za ka kama WhatsApp ɗinka ce ta ainihi da haka aiki da ita, duk karamar wannan ba abin da zai shafa wannan WhatsApp ɗinta, kawai ka ci gaba da aikin ka. Yanzu tun da ka riga ka buɗe, dama na saka muku bidiyo za ka ɗauki number ka je ka yi connecting.